Malam Habu, Yoro kwana biyu. wai bacci kana yi ne? Na ɗan gaji nake ɗan zama ina ɗan matsewa haka. Wai ka gane Aradu, na je kasuwa na sayo waya. To waya ban sani ba ko an shushe ni, ku ne na zamani, duba min ka gani. Kai ma ƴan sha bakka su yake. Ai ta fi sauƙi keyboard na da wahala da nan. Gaskiya wannan ta yi kyau kuma. Abin na ba ni sha'awa shi isa. Ba a shushe ni ba ko? Ina ba a cuce ka ba wallahi ta yi. Mi an nan ka shiga kuma? Yoro na ai Google kenan. Google kuma? Mi a Google kuma? Ai Google aka ce ma Google Jauro. Shi ne duk abin da ka tambaya nan take za su baka amsa har bidiyo ma za su iya nuna ma kana bukata. To haka abun ga yake. Shi ne wannan ake cewa Google kenan. To ba nin karasa nuna wa inno saboda shanu na yanzu na daure ko an dawo. Bari dan ci gaba da dan matsiya ne ha. Yoro, lafiya kake miƙo min wa ina zama ka rabu da kai a can ba. Ina Malam Habu, ina fa lafiya, na je gida. To me ya faru? Na ta da wani abun al'ajabi. Akan wayan ne? Yau Google zai aikinsa. Wani irin Google zai aikinsa? Yi mun bayani. Na je gida, na tarar da Laritu a gida tana ta shema kuka. Me ya faru? Wannan ɗan iskan sirikin namu wanga da na gaya ma Zilo, shi ya dukan Laritu ya yi ta dukan ta yi mata dukan mutuwa. To kada in je na shaime shi a radun Allah na ce tun da Google zai aikinsa yau. A duba min Google a tambaye min da shi a ina ya doki Laritu in ga gurin a nuno min tun da har bidiyo yake ɗauko. Google ɗin nan ta zo maka ya nuna maka abin da Laritu da take kowa ne. Ƙwarai kuwa a tambayen min Google me yasa ya doki Laritu ƙanena. Ni ba haka nake da bambawa. Abin da ake faruwa in ya faru a ɗora a nan ba wai abin da ya faru a gidanku. Yawwa ni ka ina aiki ka ba samu lokaci. To Google akin banza kuma ya a tambayi abin da ya faru ha a ɗauko bidiyo ba zai nuna abin da ya faru. A Google kenan aikin banza Google ba nuna wannan yan shiri ne. Shi da Allah ya zo ne mutane su